sai ni dan makoyo dan sarkin tauri, kaifi baya mana komai, ba ma na wuka ba ko na kwalba ne. Gimbiya Anisa matar maza ce irin mu, ba mata ba. Sai ni Abbas dan sarkin baka, tabbas Gimbiya Anisa matar maza ce, ba matar 'yan kwikwiyo irin ku ba. Hattara ɗan makayo da Abbas, kyawun surar halittar Gimbiya Anisa tare da faɗin masarauta irin tasu, ko kaɗan bai kamata ku ɓata lokacin ku kan zuwa neman aurenta ba, domin na san ni zan ci gasar in dai amara ɗan sarki ina wajen. Kowa iya allansa ya wanke. To Allah kai mu goben lafiya. Gaba salamun baya salamun, gimbiya a cikin gimbiyoyi, alƙara lafiya, alƙara lafiya. An gaishe ki mai kayan marmari, an gaishe ki. Gaba salamun baya salamun, gimbiya sarauniyar mata. Samuri a koma gefe a zauna, Gimbiya ta karɓa. Alƙara lafiya. Gaba salamun baya salamun, alƙara lafiya. An gaishe ka Yarima Abbas, barka da zuwa Yarima Abbas. Yarima Abbas ɗan sarkin baka, gaba salamun baya salamun, alƙara lafiya. Barka da zuwa Yarima. Barka da zuwa, barka da zuwa Yarima, barka da zuwa Yarima ɗan Makoyo ɗan sarkin tauri, barka da zuwa, gaba salamun baya salamun, alƙara lafiya. Barka da zuwa Ammaru. Duk nahiyar nan babu wata masarauta da ta kai taku cika da girma da kuma bunƙasa. Haka kuma babu wata mace da ta kai ki cikar kamala a wannan nahiyar. Gimbiya Anisa ba kowane hannu bane ya saba rike lu'ulu'u da ya'utu, sai hannun da ya saba da shi. Saboda haka na zo miki da furen soyayya. Matana, Allah isa ki karba. Gimbiya ta amshi gaisuwarka Abbas. Menene ka zo mata da shi wanda zai burge ta? Na zo mata da wasa ne irin na gadon gidanmu. To a ƙara so a zo a gabatar da wasa. Hattara ne ba a hankali kibiya kusa da kan gimbiya. Gimbiya ta ga wasan ku, to a koma a je a samu wuri a tsaya a bayan Yarima. Sunana ɗan Makoyo, ɗan sarkin tauri. Gimbiya Anisa
'yar sarauta, jinin sarauta, tattaɓa kunnen sarauta, mulki da sarauta suna gidanku. Ga namiji a gabanki, ki gudu sa maza gudu, ɗan sarkin tauri, tsini ko na wuƙa ko na kwalba, babu abin da yake mana. Gimbiya ta karɓi gaisuwar kaɗan makwayo. Menene ka zo mata da shi wanda zai burge ta? Na zo da wasa irin na gadon gidanmu. Baushe, A koma a je a tsaya. Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ya ke mu kyakkyawar halitta. Daga lokacin da na fara ganin ki, gaɓoɓin jikina ko ina ya amsa. A lokacin ne na san na kamu da ƙauna wadda ta shiga cikin zuciyata. Dama ɗaya nake nema a gare ki, ki amince da ni in dinga zuwa duk bayan kwana 2 ina kallon ki, ko da ko ba za ki ce da ni komai ba. Ni dai burina in samu kallon kyakkyawar fuskar nan taki wadda take wahalan samun gani a faɗin duniyan nan. Gimbiya ta amshi gaisuwarka, Yarima Ammaru, Ammara ɗan sarkin harbi ɗan sarkin bindiga. Menene ka zo mata da shi wanda zai burge ta? Gadon gidanmu harbi ne, amma kuma ba zan iya nuna shi a wannan wajen ba. Ba zan iya sa harsashi ko guda ɗaya a cikin bindiga ba domin in harba. Na san idan na harba wannan harsashin zai sa Gimbiya hankalinta ya tashi. Ni kuma bana buƙatar hankalin Gimbiya ya tashi, farin cikinta nake da buƙata. Dawo Amaru. Da Ammaru, Allah ya taimake ka, Allah ya kawo mu lokaci ya kawo mu. Amma ɗan sarkin bindiga, ɗan sarkin harbi, da Allah ya ciyar da kai lokaci ya kawo mu, Allah ya kawo mu. Kai ka lashe wannan gasa. Da Ammaru, alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah ya kawo mu lokaci ya kawo mu. Gimbiya ta fitar da gwaninta, godiya ta tabbata ga Allahu. Godiya nake mai girma Gimbiya. Amma da Allah ya ci da kai, kai ka lashe wannan gasa. Saboda haka ɗan makoyo, Yarima Abbas, sai ku tattare, ku koma inda kuka fito. Gimbiya ta fitar da gwaninta. Gimbiya ta fitar da gwaninta. Ala ba mu alkhairi. Yarima Abbas, kai ma za ka iya yin nan wurin idan kana da damar yin haka. Sauka lafiya, Allah ƙara lafiya. Allah ya kawo mu lokaci, ya kawo mu. Kai ka lashe wannan gasa. Dai gaskiya a rayuwa ta ban taɓa kula wani ɗan namiji ba. Shi yasa ma ban da saurayi gaskiya. Na san dai ina tare da maza dai waɗanda dai suke min aiki gaskiya, amma ni ban taɓa kula wani ɗan namiji ba. Sai dai kai kawai da ka zo da kalaman ka masu sun kawai ka sanya ya mara shi kawai na amince da su. Ya ji ka kwanta ma a rai. Ani duk kalmar da zan gaya miki sai dai in faɗa miki ita ne kawai domin girmanki da matsayinki ya wuce haka. Ranki daɗe, da fatan dai babu abin da ya sami ki ko? Abin da ya same ni. Ranki daɗe wannan wurin ba tsaro.
Me ya same ka? Hannuna. Me faru? Hannuna. Me ya same hannun naka? Hannuna ni kamar ko. Inna lillahi wa inna ilaihi Zan ki daɗe wannan wurin ba tsaro. So alhamdulillah ya koma. Na gama ne. To rai ke daɗi. Na bar ku lafiya. Mun gode. Da sauƙi ranki daɗe ina ga ya kamata ki zo ki koma ko saboda ki huta kin ga tun safe ki a wannan wurin. Amma akwai wata magana da nake so yi da kai. Na'am ranki daɗe. Amma dan Allah ina roƙonka kada ka ƙi amincewa da abin da zan zo maka da shi. Subhanallah. Allah ya baki nasara. Ai ba ni ba ko marigayi mahaifina da Allah ya warasuwa ban taɓa jin an ce yayi rashin jin maganar ku ba. Son ka ne. Eh? Ranki daɗe kin san abin da ke faɗa kuwa? Abin da ya dace shi nake faɗa ba. Ina za ka je ka dawo da Gimbiyo, Anisa Gimbiyo, Gimbiyo, Anisa Gimbiyo. Sannan kanka ne, musamman ɗa namiji ba. Kullum kai ne muke tare da kai. Kullum ina tare da kai. Bacci ne kawai yake raba ni da kai. A gabanka na zaɓi wanda nake so in yi rayuwa da shi. Kaga abin da ya guduwa ya ƙyale ni. Ko a kashe ni bai damu ba kai fa ka ba da ranka ba saboda fa ka tsitsi raina ba fi sabilillah ya za ka tafi kila ka ga na zabe ka a matsayin wanda nake so yin tarayya da kai ya Allah ina roƙonka ka ji tausayina ka amshi wannan soyayya ta inda na zo maka da ita dan Allah ba duk matsayina ba ko matsayin mahaifina ba ko kuma matsayin ni da nake ciki ba dan Allah kai haƙuri kar ka duba wannan ka anshi soyayya ta. To shikenan ranke daɗe. Ni ma ina son ki. Kuma insha Allahu raina zai zama fansa a tare da naki. Na gode. Saka da alheri daga amshi soyayya ta.